gaskiya kudu ba yadda cikin dan uwanka mutum mutum kamar ka kudu ba cikin ci kudu ba abin da ke faruwa ba gudan mutum liman na assalamu alaikum ana harban dan uwa amma da Allah sun kallon barka da sake jin warin kudu ba kina mutum kenan Facebook da zuwa kudu ba Facebook ana jinna ga Aboabo No2 kenan masa basta inda kai sallah amma ka make shi wanda kai fura da wani ba yaro babu nan batu ba sai wani kuwa kai fura da wani kamar da wuke zama dan wanka suna da fada ne wallahi ina bullowa mu duka inda muka cike nan kawai alibi wani ka san ko an ba fada ba alibi so shi jinin da kuke garin nan ba wannan magana ba fada ba ne wani jin dadi shi kawai wannan jin dadi ne kawai suna cikin handan dan bindiga wato ai sallar idi ana bubuga bindiga sama garin yaya bindigan ya kama yaro kaji yanda magana yake kishin sa magana kenan da na saro assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh muna tare da wanda yake yana aikama yanda kuka ji a ciki yanda da ma suke bayani wallahi wallahi babu na ji malam Hamza da malam Hamza ya kare bayani da ba a mutum da wadan da ni a malam Hamza dan waye ke kuma yana mashe ina bidiyon da asu wanda ke faruwa ne yau sallah gaskiya suna gani an yi sallah an kare sai sai aka mata harba bindiga sararin samaniya wanda muka san kaman ya saba wa kullun tsarin mulkin kasa don saboda baka iya suka ainihin wato harba bindiga sama gaba da haka to cikin haka ne daya daga cikin su matasan ga yanda labari ya kai gare mu bindiga ya taba shi kuma bibiya da muka yi da tambayoyi da muka yi ga waɗanda suka shaida abin da idanunsu bawan Allah sai yana rai kwakwai mutu kwakwai amma yanzu haka an sanar da cewa ya kwan babu ko da yake ba mu tabbatar da maganar da ake yi ko ya kwan babu ko bai kwan babu wanga masallaci yau ne rana na farko wato masallacin sa in masallaci daga cikin masallacin don saboda mun san yau ranar farin ciki inda yake yana faruwa jami'ai na wato anti-robbery squad na sun zo kuma sun ainihin so inda wannan al'amarin kuma sun fara dabar Allah wasu kallon mu ni Ibrahim Muhammad Tardin tare da Hamza Adams kenan kuka ji muna kawo muku wannan rahoto ana Aboabo No2 yayin da aka kammala sallar Idi wato bisa ga jin dadin su na su matasa suka harba bindigan ya kama wani mutum da ya rasa rashi a halin yanzu da yana ji jami'an tsaro su iso a nan wajen Aboabo No2 domin su zo su gudanar da bincike abin da ya wato wakana ana kamar da kuka ji dai wato dan wani abokin aiki Hamza Adams ya yi bayani cewa abin da ya gudana kuma wannan tarihin wannan masallaci wanne karo na farko
da watun aka yi sallar Idi a nan masallacin Zaim alkata tijaniya da kina Aboabo No2 sai kuma ga abin da watun ya faru a nan masu kallon mu inda kuke za ku share wannan video a nan kamar da kuke gani dai jama'an sare suna nan suna watun suna bincike ko da su gudanar da bincike akan abin da ya faru a nan Madalla masu kallon mu har ila yanzu dai a muna na Aboabo No2 inda abin da yau fara da abin da yau aka ni na ce su gungun ni ba abin da na gani ashe kaka damu yaran nan is too much bari a kama ko diyan wane ne a kama ko wane ne suna nan suna gani abin da yara ke yi fashe ga mai sai ku bari a kace mu amma ko diyan wane ne a kashi ke wallahi asara san kun sai wallahi ara jama'a tana ji ankalin mallam Jamal ya tashi wanda ba zai samu dama yayi magana da mu ba mun da mu zanta da shi amma hankalin shi ya tashi sai ba zai samu dama yayi magana da mu ba mallam Jamal Rabu na ji yana cikin masu yaki da miyagun mutane kun ce miyagun yara da ke a watan addabar a watan musamman nan ga wajen Mala Jamal. Bra Jamal. Ko ga mi ka ga mi Jamal. Bra Jamal. Me mun bi mu zanta da mallam Jamal Rabu yanzu sai ba zai yi ya tattauna da mu ba sai nan zuwa an jima saboda hankalin jama'a ya tashi ana fama a gano wanda suka aikata wannan abin ko su wane ne daga ina suke daga ina suka fito abin da yasa wato wannan mutane sai daga wani kuma ya yana tashi ya wani kuma ya yana kuma tashi ana wanda ake wato dabbi da kasan da jama'a wannan ɗan sanda ke nan ido ya ja ana korin mutum to ga shi nan an kama wata an sa mota a wanda take son da abinci a ma Aboabo No2 an sa ta mota wanda ake ganin cewa za ya sa mu wasu kalamai a baki a halin da yaro ya bi an sa ta wato cikin mota kenan ganin cewa za a yi a samu wani zance a wasu kallon sai ku gafarce mu za ga cewa a kamar mu na rawa to yanayi da muka sinci kawo don mu a cikin dole kamar ya yi rawa da za mu sami shi yadda yake so ba a za mu sami shi yadda yake so ba shi aka ne su da mu ya hukuri kamar zai yi rawa don wayannan mutane
ba sa son su kuma a duke su wani solo kacin kuma mu kuma kamata ne mu ba ku bayani da abin da ke gudana ko abin da ke gudana a nan wurin a duka wannan lokaci da ba ku kenan wanda suka halici wannan wuri halin zubi sun kama mutum daya mace ne wanda ake ga cewa da ya samu su kalamai a bakin ta na abin da ya faru wanda halin zubi sun saka ta a mota su kuma sun zauna cikin nasu motar suna shirin barin wannan wuri sai kuma da muke cewa ku gafarce mu ba za ku samu bidiyo yanda kuke so ba sai za ku ga alamun cewa kamarin mu na rawa wanda wato an sandan ne kun ce jama'an sarau da suka halice na antirobes da za su so ɗaukan ba to wannan da aka killace inda abin ya faru kenan aka killace don kada wani ya ke tare wurin to halin yanzu yana da su wannan ya antirobes sun wuce da wato wannan baiwa Allah da wasu kuma sasin bincike daban kuma sun halici wannan wuri domin su kuma su yi nasu bincike akan abin da ke faruwa wanga bawa Allah yanzu ba ka barin gama da shi ba tamadalla tamadalla ana jimalan jimal
wale jamali ya busy kina yana son ya kuma wato yi kalamai da wayannan gan an saro da su kuma zuka halicci wannan digiri domin gudanar da nasu bincike da su mu samu zantawa da shi domin naji shine wanda ke jagoranta musamman ma wato yake yaki kan gaba da miyagun mutane masu wato irin wannan halin a nan unguwar Aboabo No2. Allah ya saya da nan kokarin ba jima ba zamu ji bayani da bayanai daga bakin sa abinda ya wakana a nan. Ji da farko wanda suka fara kallon wannan video sunan wanda aka harbin wato yana masa lakabi da Shehu 5 amma ainihin sunan shi ba san sunan shi ba sai dai a rahotanni da muka samu tun ɗaya ne ya jikata wanda kuma gudan a rahotanni da kuma muka samu ana suka tabbatar da cewa ya rasa ransa yayin da aka garzaya da shi a majinyata sai dai muna cewa Allah zai kasa rahama Allah sa ya dace da ran ka cikin wannan rana har ila yanzu kuna kallon mu ne daga nan ga Aboabo bus stop Aboabo No2 bus stop Malam Dudu inda aka sai inda sallar Idi kuma bayan sallar Idi ba jita da dadi ba mutum da ya rasa ransa sakamakon harbi ko in ce harbi da aka harbe shi ko bindiga da wani ya ci da yake harbi ya zo ya samu wannan bawan Allah sakamakon hakan ne ya sa ya rasa ransa before police member, I mean, before they come and the woman allows them to enter. So, to the woman, they will not exact. They say, I mean, one boy guy, he won't come inside. Or come and share my control with some people, no more people. Because he is the leader of his gang in this area. So, if they catch him, they will know who the cop is. Sorry for this way. Very sorry. So I do say why now? I told you I'm so ordinary. Exactly. Into my country, I'm so moving. Yes, I'm probably so they rushed to me. Okay. I hope, sir, they will get him. Yeah. Okay. So it's okay. Only okay. The get him up. Definitely. Shehu, ina ji abin da ya faru kamar yadda na gaya maka. Yau sallah bayan sallah ana munna yaran unguwa ƴan ta'adda da suka tashi ba su ji suke zama nan. Ina jin su ne waɗanda suka create wanga bala'i yau ranar sallah.
don muna kare sallah muka ji bindiga na kara to wane ne zamu juya mu zo mu yi musu fada abinda muka gani ne kawai ga yaro kwance kasa bindiga na magazin ne zai tashi sai lokacin da yaga daman tashi ba lokacin da kai kaso ya tashi to ina jin sanadiyar abinda yasa suka kashe yaro yaron ya mutu bai asari na neman su yi rashin hankali shi ya kawo aka yi faru sai yasa abinda muke nema na neman biyan bukata na hadin kan uwa a kama duk yaron da muka sani ko diyan wane ne ko jikan wane ne har dai mun san shi yana zama nan to mun bar a doke shi hukuma yayi aiki kai saboda ina ga shi hard time we need to investigate and find out the peace of the neighborhood sai sa ina ganin maganar duka kenan barkanmu da sani barka kare jama'ar jama'a malar jama'ar rabuke da kuka saurare shi yayi bayani a wato na Aboabo number 2 wanda yake yaki da wato miyagun matasa ko ince miyagun mutane da suke nan kuma yana jina daga cikin samaru na kinin na masallacin Jazahim Al-Kadidi Jamia kuka ji yayi bayani abinda ya wakana a nan ranar sallah sai har ila yanzu dai kada kuma ta shafi tace da Zuriya from 8.7 za ku ku share wannan rahotanni da muke ciro muku da mu wayanda ba su da labari su kuma su samu labari ko labari wato ya kai musu tare da ni Ibrahim Muhammad Chaddin a wannan safiya tare da ni Ibrahim Muhammad Chaddin a wannan safiya sai sallah kuke ciro muku wayannan rahotanni sai dai koda ranar sallah da ya kamata a ce ana murna da farin ciki amma to abin ko ba ta so da aka ba ga shi dai wani ya rasa ransa wasu kuma suna nan suna wato da shigo da sallah dukkan mu baki dai fata ku sai wanda suka rasa ransa Allah ya jikarsa da rahama mu ma